Ira da aminci su ƙara min kuwa ga abin yufin Allah ya kutara musu ya shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam yau ma kamar kullum ga wani abincin ruhi daga Ambato Foundation inda muke gabatar muku da Karimi Islamic Album tare da Nasir Matazu kasidar Karimi Shi yaraba yan bawo kowa har ahalito yayi imami Sai mai asali Mai jikar mu ga mai mai girma yarma su girma Salsalar rabauta mai gadarin gata zama zima Ma baro ka sannan mubaraka salima salima Ya wanda yayi Isra'i yaje ziyarar nan aya mu middle kauni ga mai bukata nan na san a duk sha'ani idan ga kashi kenan cikakkun wannan bidiyo na nan a tashar YouTube mai suna Babullahi TV hanzar ta ku je domin ƙara shauƙantuwa a cikin sauraron dadadan baituka na yaban tasarrufin halitta baki daya Kai dai rubuta Babullahi TV ko Karimi Islamic Album a manhajarka ta YouTube domin samun cikakkun su ko a kira Nasir Matazu ta wannan lamba 0806529314 Allah ka bar mu da manzon Allah Ajita Babullahi za ai anan take